hankali zan zama ango ne, ku bar faɗa umma da abbana. Dukan bayanan da kuke ji yau da gaske ne ba sharri zan ba. Zamani yau ya caccanja, ka gane mai san ka wuya babba. Nai nufin zan zaƙo mata mu yi aure dan na guje zamba. Na yi 'yan mata ba adadi amma kuma duk ban dace ba. Kowace in na je gunta da gaskiya sai ta manzan ba. A gaskiya 'yan matan yanzu duka ɗaya ne ba zan ware ba. Domin haka ne matan yanzu mai san su abokin yin gaba. Na tsaya na gama aunawa na gane ko na taɓa yin zamba. Da na tashi na je gumfati wai na samu mai kamun kai. Daga nan kuma sai tafiya ta tafi a ƙarshe ta kai na kan kai. Yan uwa na ji azabar so da tsanani ba zancen san kai. Daga nan kuma sai na yi gun ummi da gaskiya dan ta yau jin kai. A nan ne sai ummi ta faɗa kai ɗaya ne ba wani bayan kai. Soyayya da ni da ummi na ta yi nisa ba zancen san kai. Wata rana na samu ummi na a dandali sai ta juyan kai. Gata ba tana ta busawa a nan na san ba ta da kamun kai. Asma'u ta nuna mun so da gaskiya ba zan boye ba. Abokanai na masu shaida wai na samu mata babba. Matsala daidai aka samu wa babanta ya ce ba zai ban ba. Wai yashi ba zai iya ɗauka ba ya ba mawaƙi bai dace ba. Ta kwana gida ba ci ba sha amma baban bai duba ba. Aisha ai yar gala ce haɗuwar mu ta sanai kokawa. Ta bannan batta ta ɗautawa domin dai mu ringa gaisawa. Ta sha kodin banalin ta taho tana ta laidan tabewa. Daga nan kuma na gane kiblata an na kyale ta na yi juyawa.